Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama 1445 wanda ya dace da 6 ne 7 ko ga watan 8 shekara ta 2023 kalandar Yahudu da Nasara a bisa horewar Allah ta'ala za mu dora inda muka tsaya a wannan littafi na mabahith fi ulumil hadith wanda wannan shine darasi na 44 kuma za mu tashi muna cikin nashatu ulumul hadith ko za mu tashi a fana sha bi hadha ilmu mizanir rijal haka ne ko malan yace fana sha bi hadha ilmu mizanir rijal sai ilimin auna rijal wato mazaje ya taso ta wannan hanyar ta yadda sahabbai suka yi duk wanda ya zo a ce ina shaidarka ina kaza aina kadi wanda wannan ilimin shi ne ake ce masa aljarh wa ta'dil aljarh wa ta'dil wa tarikhur ruwat hakan nan kuma da tarikh narwat wato tarihin marwaitan hadisi wa asbaha ilmu alhadisi yashmalu mawdu'aini ra'isaini sai ilmin hadisi ya wayi gari ya kunshi mawdu'ai guda biyu manya shine ilmu alhadisi riwayatan wa ilmu alhadisi darayatan shine ilmin hadisi na ruwaya shine wanda zai ruwaito yace hadisi daga wani rawahu al-bukhari wa muslim da ilmin hadisi na daraya shine wanda ba wai ruwayar kawai ya sani ba ya san kaidodi na launa na hadisi kaidodi duk kaidodin da ake aiki da su a ilimin hadisi ya san su jam'u bainal hadithaini ne an-nasikh wal mansukh ne kaidan wanda hadisin wanda ake karba da wanda ba a karba duk ya sani wannan shine daraya shine makanikin hadisi shine mai ilimin makanikancin hadisi wannan hadisin ya zama to isnadin sa yana da rauni sai an hada wannan da wancan sannan su hasanu ko kuma hasani ne amma sai an hada wannan da wannan sannan su zama kaza wannan shine ilmul hadisi daraya malan sai yace na daya ilmul hadisi riwayatan ilmin hadisi na ruwaya هو العلم الذي يقوم على نقل ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية أو خلقية نقلا دقيقا محررا هو شين العلم الذي يقوم على نقل ما da aka jingina shi zuwa ga annabi min qawlin na magana a ce annabi ya ce annabi ya yi fatawa annabi ya bada ya yi hukunci kaza annabi ya ce kaza ya yi ruku ta hanyar kaza ya yi aikin hajji ya yi kaza a azumi ya yi kaza a menene ya yi kaza duk abinda ya shafi aikin annabi أو تقريرين ko kuma taqariri taqariri shine wani sahabi yayi magana a gaban annabi annabi ya ji maganar yayi shiru ya bashi shine taqariri kamar taqaririn Umar dan Khattabi ko akan du'aul istiftahi ko kuma wani sahabi yayi aiki a gaban annabi ko kuma ba ma a gaban annabi yayi ba amma dai labari ya iso wa annabi cewa wane yayi kaza annabi yayi shiru
don in ba daidai bane annabi zai hana shi ko kuma zai ci musu ga yadda zaka yi kamar hadisin Ammar bin Yasir taimama da yaje yayi annabi ya bar shi ne bai bar shi ba domin shi tunda janaba ne ta same shi sai tsammani a alwala an shafa a fuska da hannu tunda yanzu taimama ne sai kwanta a cikin yashi yayi birgima yadda jaki yake yadda doki yake ko jaki haka kuma ya kwanta yaje yayi da yazo ya faɗa annabi sai annabi ya ce a ba haka bane ai ga yadda za ka yi to kaga wannan kaga annabi bai yi ta karirinsa akan wancan ba amma kamar aikin Amr bin al-As ba a gaban annabi yayi ba amma labari ya zo wa annabi an je za ta salasil janaba ta samu Amr bin al-As ga sanyi ga shi kaza ya ji tsoron in yayi wanka zai samu matsala sai ya yi taimama a yi sallah ta zika ce a to kai kuma yanzu ga ruwa za ka mana limanci kuma ka yi taimama ya ce a'a ai na waye gari da janaba ne kuma ruwa ga gari akwai sanyi ruwa akwai sanyi ina jin tsoro kaga suka bar shi amma ba wai sun bar shi bane tunda shi ne shugaba sun sallama masa ne a matsayinsa na shugaba amma da suka dawo madina fa sai labari ya isa gaban manzon Allah manzon Allah ya yi me ya hana shi ko ya ce marwan abu ya ce ku tambaye shi me yasa kai ya ce ya rasulullah sanyi ne tsoro na ji in na yi wanka kada na mutu ko kada na cutu fatadhakkartu qawluhu qawluhu ta'ala sai na tuna fadin Allah ta'ala wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima yace fata yammamtu sa'idan tayyiba annabi yayi dariya a sabta sunna haka sunna take wannan shine misalin taqariri abu anyi a gaban annabi ka kamar du'aul istiftahi da sayyidina umar yayi a gaban annabi yayi amma yanzu Amr bin al-As ba a gaban annabi yayi ba a wani gari ne mata amma labari ya iso wa annabi amma tunda yace a sabta sunna shikenan Jabir da Abdullahi yayi aure yaro ne matashi dan wajen shekara 19 zuwa 20 yaje ya aure babbar mata bazawara annabi ya ce ya kai haka kai kuma kai aure bazawara ko budurwa ce bazawara ce gashi kaza kaza yace ya kai haka Allah bika dan me baka aure budurwa ba sai ce ya rasulullah gashi ga kanne na ga kaza shi yasa sai naga gwandan auro babbar mata wanda za ta dinga dora ni akan hanya su ma tana abin nan din su yace a sabta sunna kaga yanzu yayi takaririn sa wa hakaza amma yanzu misali Usama bin Zaid labari ya iso wajen annabi ba a wajen annabi yayi abun ba a can wata duniya yayi amma da yaje labari ya iso shi annabi ya bar shi kaga annabi bai bar shi ba kaga annabi bai bar shi ba ko annabi ya bar shi yace wani mutum ne na gan shi kafiri ne sai ya sari wannan ya kashe shi sai ya koma gefe labe sai ya sari wannan ni da wani ba an sare sai muka fake shi sai da muka zo muka samu dama a kayinsa man daga takwabi sai ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah yace sai ansari ya aje ya fasa ni kwa kawai sai na kwab na buge shi da aka zo sai labari ya iso wajen manzon Allah kaga bai yi takaririn sa ba yanzu ba takariri bane me yasa ga maganar ta zo wajen annabi amma annabi bai yi shiru ba sai ya ce a qataltahu bada ma qala la ilaha illallah bayan ya ce la ilaha illallah ka kashe shi kaifa tasna'u biha yawmal qiyamati idza ja'at ya za ka yi wannan la ilaha illallah in ka zo ran alkiyama ya za ka yi da ita kaga saboda haka taqariri shine aikin da wani sahabi ko wasu suka yi magana ce ko aiki ne ko a gaban annabi ko kuma ba a gaban annabi ba amma labari ya iso wajen annabi yayi shiru bai hana su ba ko bai musu gyara ba
wannan yana nuna cewa maganar daidai ce abinda suka yi haka sunnar take taqririn annabi au sifatin ko kuma siffantawa siffantawa wannan khuluqiyya bidhammil kha'i wal lami akaranta da rufu'an kha'un da lamun da rufu'an lamun khuluqiyya au ko kuma khilqiyya bi kasr al kha'i wa taskin al lam bi kasr al kha'i wa taskin al lam shine khilqiyya shine siffantawa khuluqiyya na dabi'ar annabi halin annabi au khilqiyya ko kuma siffantawa na halittar annabi a ce annabi shi dogo ne amma ba dogo wanda ya wuce iyaka ba shi ba gajere bane murabbi ne mai kaza ne fari ne mai idanunsa kaza ne wannan khilqiyya kenan amma ka ce khuluqiyya a ce annabi yana da hakuri annabi yana da juriya annabi yana da jarunta annabi yana da kaza wannan shine khuluqiyya dabi'ar annabi da halinsa to ciro wannan ruwaya naqlan daqiqan cirowa daqiqan mai zurfi muharraran tatacciya wannan shi irin wannan ilimin shi ake kira ilmul hadith riwayatan ruwaya wa mawdu'uhu mawdu'in ilmin hadisi gurbin da ake wannan ilimi na hadisi shine aqwalur rasuli ana yin amfani da shine mawdu'in sa maganganun annabi wa af'aluhu da ayyukan annabi wa taqriratuhu da tabbatarwar annabi wa sifatuhu da siffofin annabi na halitta ko na dabi'a min haythu naqalaha naqalan daqiqan ta yadda za a ciro su cirowa mai zurfi wa fa'idatuhu fa'idar wannan ilimin hadisi na ruwaya shine hifzu sunnati wa dhabtuha wal itiradu anil khati fi naqli ma udifa ila rasulillah shine kiyaye sunna wa dhabtuha da tantance ta a haddace ta wal itiradu anil khati da kaucewa daga kusakurai fi naqli ma udifa ila rasuli wajen ciro abinda aka danganta shi ko aka jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan din me wannan ilimi irin wannan shi ake cewa ilmul hadisir riwaya yana iya yiwa wanda ya wannan inda ilmul hadisir riwaya ne yana iya yiwa bai san qawaid ba bai san me bai san qawaid ba dan haka zai iya yin yayi ta karanta ma ruwaya annabi ya ce kaza a cikin littafi kaza annabi ya ce kaza yayi kaza amma shi tunda bai san qawaid ba na raddi da kabuli bai ya ce wannan hadisin da'ifi ne ko sahihi ne shikenan shi dama kawai abin da ya sani ruwayan ya sani ruwayan ya sani ayyukan annabi maganganun annabi siffar annabi duka ya tattaro amma sun inganta ba su inganta ba bai sani ba duk mai irin wannan ilimin ana iya ce masa muhaddith al-muhaddith domin al-muhaddith shine malamin hadisi wanda yake ruwayan hadisi sawa'un ya san abin nan ka'idan sa ya san inganci bai san inganci ba shi muhaddith ne na biyu ilmul hadisi darayatan ilimin hadisi na daraya ilimin hadisi na daraya menene ilimin hadisi na daraya shi kuma huwa majmu'atul qawa'idi wal masaili shine tarin ka'idodi da mas'aloli tarin ka'idodi
da mas'aloli allati yu'rafu biha halur rawi wal marwi, wanda da su ne ake sanin halin marwaiti, wal marwi da abin da aka rawaito, ko wal marwa da abin da aka rawaito, min haythul qabuli waraddi, ta hanyar yadda za a karɓi ruwayar ko za a maida ita a ce ba a karɓa ba. Kaga mai ilmin hadisin rawa daraya yana da buƙatar abubuwa kamar haka. Kaga shi yana da buƙatar ilmin rijal. Ilmin rijal, idan hadisin Bukhari ne, da Bukhari da Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, duk wannan haddathana ɗin da ake, ya kamata sai ya san su dukkansu. Idan aka ce haddathana Yahya, shine Yahya bin Yahya bin Abi Kathirin al-Laythi, ko ka san shi, ka san yaushe aka haife shi, ka san garin su da aka haife shi, ina yayi karatu, wanne gari da wanne gari ya je yayi karatu, suwaye malamansa wanda ya ruwaito hadisi a wajensu, suwaye ɗalibansa wanda suka ruwaito daga wajensa, menene matsayinsa a dabta adala. Kaga ɗaya, yanzu kana maganan Yahya ne, Yahya ibn Yahya ɗalibin Imamu Malik. In ka ce an Malik, shi ma Maliki, haka za ka san a kansa, haka na gabansa, har ka je zuwa ƙarshen isnadi. Wannan ilmin rijal. Sannan dole sai ka san ilmin nasikh wal mansukh. Sannan dole sai ka san ilmul ilal, ilmu al ilal. Sannan dole sai ka san qawaid na tahammulur ruwaya, na ada'ur ruwaya, daukar ruwayan da bada ruwayan, da duk wasu ka'idodi da ake aiki, dole sai ka san su, domin da su ne za ka bi ka tankaɗe ka rereye ka ce hadisin nan bai inganta ba. Me yasa bai inganta ba? Saboda ka'ida kaza da ka'ida kaza, da kuma wane da wane. A'a, ittisalus sanad, a'a, inqita'us sanad, a'a, illa, a'a, shuzuzi, a'a, illa qadihati, a'a, illa ghairu qadihati, a'a, yana da illa, amma illar ba ta da tsanani, don haka hadisi yaslihu li shawahidi, a'a, yahsunu bi shawahidihi, a'a, abin nan sara hasanan li ghairihi. Gashi nan duk mai ilmu daraya shi yake wannan, amma mai ilmin ruwaya shi dama ruwayar kawai yake yi. Ruwaya ce ya ruwaito hadisi kaza, ya ruwaito kaza ne, shi kenan iyakaci. Allah ya sa mu dace. Shi warrawi, shi ko marwaici, huwa naqilul hadithi, shi ne wanda yake ciro hadithin. Wal marwa, shi kuma abin da aka ruwaito, huwa ma udhifa ila nabi, shi ne abin da aka jingina zuwa ga annabi, au ila ghairihi min ashabati au tabi'in, ko kuma aka jingina zuwa ga waninsa daga cikin sahabbai ko tabi'ai, aka ce wane ya ce, ko sahabi wane yayi, ko tabi'i wane yayi. Wal maqasudu bi halir rawi min haythu al qabul wal rad, abinda ake nufi da halin marwaici ta hanyar karɓa ko mayarwa, shine ma'rufatu halihi jarhan wa ta'dilan, ka san kowa halin kowanne marwaici jarhan. Menene ma'anan jarhi? Shine a ambaci abin da zai sa ba za a karɓi ruwayarsa ba. Jarhan, ko a ambaci abin da zai wajabta cewa wane din nan fasiki ne, kaga ya zamanto jarhi. Saboda haka tunda fasiki ne ba za a karɓi ruwayarsa ba. Ko kuma ambaci abin da yake nuna cewa wannan nan yana da rauni. Raunin me? Raunin hadda. Kaga shi ma ba za a karɓi ba. Ba za a karɓi ruwayarsa ba, saboda me? Saboda yana da rauni wajen me? Wajen hadda. Ko dai duk abin da
za ambata ko ya shafi adalarsa adalci kenan ko ko ya shafi muru'arsa muru'a muru'a shine menene a Hausa shine mutunci ko kima domin duk marwayci sai an same shi da adala da muru'a muru'a ita kuma a wajen malamai ba su killace ta ba saboda akwai abin da yake a gari kaza muru'a ne a gari kaza ko ba muru'a ba saboda kaga yanzu irin a ce Imam al-Bukhari ya ki karban ruwayan malami saboda malamin ya yaudari akuya kaga ya yaudari akuya to yaudaran nan kaga yanzu ya taba muru'arsa ko ya taba adalarsa a wajen Imam al-Bukhari ya yaudari akuya yayi bako bako ne yazo wajen sa shi malamin yana ganin a kyautatawa bako maza a je a samu wata akuya a yanka mar ko tinkiya a yanka maza a gyara an yi bako ci ayawa ki sun fita ga kiwo ci kash sai maza a kawo masa ƙwarya ba komai a ciki koma a kaddara akwai komai akwai abu a ciki amma dai ya dauko yana nuna mata ne yana kiranta da shi ta ganshi shi mai ita ne ya riko ƙwarya da alamar cewa abinci ne kaga za ta zo a guje ko ba haka za ta zo ba tana zuwa a guje tana sa kai a ƙwarya sai ya kama ta sai ya ba su ya ce ku je ku yanka ta Imam al-Bukhari ya ce wannan ba za ka karɓi ruwa ya sau mai yaudari ne ya yaudari akuya ya ba ta abinci don ya kama ta ya yanka ta ya yaudari ta kaga wannan yanzu a cikin wannan yanzu daya zai ikhlali da adalcinsa ko muru'arsa wanne zai taba ciki zai taba muru'a ne ko adalci wanne zai taba adalci ko amma da aka ce ya je wajen ruwaya ya samu malam akramakallahu ya yi sallama sai aya karaba kallahu yanzu nan ya dan fita nan in ka bi nan bakin abin nan yana nan ada je sai ga akrama kallahu a bakin kasuwa ya juya baya ya kibi irin ya kiba nan din nan yana shan fura suka banda ruwayan wannan kaga shi kuma yanzu ba adala bane ai muru'a ne kai mutumin da zai je bakin kasuwa yana shan fura kai bai da muru'a to ka gani yanzu in a nan Najeriya ne a nan ko mu dauka a gobe yanzu a ce ranar juma'a ka zo masallaci ka je masallacin juma'a liman ya zo khutba ya samu wata shar mai kyau ya zanzare ya sa necktie dinsa gyara kayansa kawai yaya za ka fice ko za ka fice a sallar ba za ka yi sallar ba a je haka yake yawo zanzare sa abun nan ya ce a saboda haka muru'a yana shafan ɗabi'a hali da sutura da wane ne duk yana shafa abinda a irin ƙasarku in kai zai zubar da ƙimarka ko zai zubar da darajarka shi ake nufin muru'a to labudda a cikin marwaici a cikin jar ana duban ambaton mutum da abinda zai zubar da muru'arsa ko abinda zai zubar da adalarsa ko abinda zai nuna cewa ma bai da hadda ko abinda zai nuna cewa yana da ha'inci a wajen ruwayar irin su ma mudallisina wa ta'dilan ta'dili kuma shine a ambacin mutum da abinda zai wajabta karɓar ruwayarsa abinda zai wajabta cewa wane din nan mutumin kirki ne wane din nan mutum ne mai adalci wane din nan mutum ne mai kyautatawa wane din nan akwai kwanya akwai kwakwalwa
yana rike abu wani din nan yana da mutunci yana da mutuntawa to kaga wannan shine ta'dili wa tahammulan wa ada'an tahammul kuma shine lokacin daukar ruwayar hadisi ambatan marwayci tahammulan lokacin da ya dauka kaga a wajen nan ana daukan marwayci lokacin da yazo daukar ruwayan ba a gafale yake ba yana iya wa'azo ana ruwayan hadisi zai dau ruwayan hadisi yana bacci kaga a gafale yake duk idalas in aka samu cewa kilan aka zo nan kuma a babin tarjihi za a iya samun mai za a iya yin tarjihi a ce wannan ruwayar ta sa ai ba duk da maganar sa adili ne mai kaza ne amma dai sai a ajiye ta a dawata misali hadisin bukhari da muslim annabi ne yazo ya shiga makka da yaje makka ya shiga cikin kaaba ƙwaryar kaaba da suka zo waɗanda suka shiga cikin kaaba da shi akwai usamata bin zaid ko usamatu bin zaid akwai bilalu ladanin manzon Allah wannan biyu da sun shiga da suka shiga bayan annabi ya gama abin da zai gama ya fito abdullahi dan umar yayi sauri yazo shi ma dan ya shiga sai samu har sun fito sai ce bilalu da kai aka shiga da annabi ya shiga kan me yayi a ciki yayi sallah bilalu ya ce ah yayi sallah yace ai tsakanin fila da filan nan ya shiga yayi sallah ni ina bayan sa abdullahi da abbas ma ga can da sauri yazo shi kuma da yazo sai iske usama usama da kai aka shiga kaaba da annabi ya shiga kan me yayi sallah yace a bai sallah ba kuma duk tare suka shiga usama bilalu to kaga dukkan su biyun nan sahabbai ne ba a tumar adalcin su suna da gabda suna da komai amma matsalar wajen tahammul sai aka sai ruwayan abdullahi nan cewa annabi yayi sallah ita ce ah to ta usama tun ba shi ma ba yana ciki sai aka ce saboda tahammulin a lokacin tahammuli an samu matsala biyu na daya da aka shiga Usamatu bin Zaid a bakin kofa ya zama ma yayi kuma shi da kansa ya ambata yace gaskiya ya dan yi gengedi amma gengedin sa bai kai a ce har annabi yayi sallah ba to kaga tunda kai gengedi an samu me lokacin tahammuli an samu gafala don tunda wanda yayi gengedi ya gafala abu zai iya faruwa bai sani ba amma kuma yace ya ji kabbara yace annabi kawai kabbara yayi amma ba sallah yayi ba to kaga mai bacci ba matsala ta biyu lokacin da annabi yake cikin kaaba farkon shigansa sai ya ga hoton annabi Ibrahim da hoton annabi Isma'il sai ce Usama zai kawo mana ruwa a wanke hotunan nan sai ta fi kawo ruwa nan ma kuma yace dan inda ya je ebo ruwan ya dawo bai kai annabi yayi sallah ba to kaga yanzu da ruwayarsa da wancan wanda shi tunda aka je yana bayan annabi bai bar bayan annabi ba bai yi bacci ba ba a aike shi ba wanne za a rinjaye kaga shi za a rinjaye sannan kuma shi ma wannan din da ya yi gyangyaɗi ya ce ya ji annabi ya yi kabbarori amma ya ce ba sallah ya yi ba kaga tunda ya yi gyangyaɗi kan ai ba za a yi ba saboda haka tahammul a cikin tahammul ana lura da abubuwa kamar haka shi wanda yake ɗauka hadisin nan a farke yake ko kuma lokacin da ake yana gafalance kaje ɗaya na biyu lokacin tahammulul hadisi akwai yiwuwar an yi abun yana yaro ya kai mumayyizi ko bai kai ba akwai waɗanda an yi abun lokacin da aka yi abun da shi aka yi amma yana kafiri to duka wannan ba a la'akari da shi yaro in ya kai mai zai ko kuma kafiri ne da sharadin
lokacin da zai bada ruwayar in kafiri ne yana musulmi ko lokacin da zai bada ruwayar bayan ya balaga ne ba yana yaro ba shine yasa za ga su Bukhari sirwatu hadisi Abdullahi dan Abbasi yana yaro aka yi kiyamul laili da shi da annabi yazo ya tsaya gefen dama annabi kuma shi mamu ne a gefen hagu annabi ya kama kesa ta baya ya dawo da shi nan tunda shi mamu ne ya zai zo ta nan kaga lokacin bai wuce shekara 5 zuwa 6 ba matsalar ta faru to kaga a wannan lokacin ya samu tahammulul hadisi yana yaro amma ya kai mumayyizi saboda haka lokacin adaul hadisi kuma sai zamanto bayan ya balaga kafiri yayi ya matsala ta faru amma yana kafiri amma lokacin da ya bada ruwayar yana musulmi kamar hadisin Abu Sufyan lokacin da suka je wajen Hirqal ko kaga yana kafiri ne lokacin duk matsalar da ya ruwaito yana kafiri abin ya faru amma yaushe bada ruwayar yana musulmi to tahammul lokacin daukar ruwaya ada lokacin bada ruwayar da zai fada da zai isarwa ruwayan ga mutane wasa'ir ma lahu silatun bi naqlihi da sauran abubuwan da suke suna da sila da abin da ya ciro na ruwaya wal maqsud bi halil marwa abinda ake nufi da halin abin da aka ruwaito kullu ma yata'allaqu bittisalil asanidi aw inqita'iha duk abin da yake da yaratayu da haduwan isnadi ittisalul asanid sanadori a ce Abdullahi ya ji daga Muhammadu ya ji daga Yusuf ya ji daga waye sai a duba ga Abdullahi nan lallai sun yi zamani daya da Muhammadu sun kuma zauna ma wuri daya kai ma an ganshi ma lokacin nan yana yi shi ma Muhammadu an ganshi sun yi zamani da Yusuf kowanne ya zamanto zamanin su ya hadu da juna kuma kila ma su shi wanda ya ruwaito ya hadu da wanda ya ruwaito daga wajen sa mubasharatan a wankin fa'iha ko kuma yankewa a samu wani ya ruwaito daga wani a nan cikin littafin za ku ji inda Imam Ahmad bin Hanbal ya kama wani yana zaune fa a masallaci wani ya tashi زي رواية حديثنا حدثنا أحمد بن حنبل ويحيى بن معين قال حدثنا كذا حدثنا كذا حدثنا كذا وما والله سنا ذوري إمام أحمد بن حنبل يتبع ون يتي يحيى كي كما سوانا حديث يتي بنتو جيبا kada kai kalle akramaka Allah ya daga yace man haddathaka hadha alhadith yace Ahmad bin Hanbal yace wanne yace al-Baghdadi da shi da Yahya ibn Ma'in Yahya ibn Ma'in ne fa yake tambayar kaga bai san Yahya ibn Ma'in din ba sai da tukunne Yahya ibn Ma'in din yace masa to ni dai ni ne Yahya ibn Ma'in ga Ahmad bin Hanbal shikenan sai fara fada kuma tukai duk duniya kai ne Yahya ibn Ma'in ko kuma shi kadai ne Yahya Ahmad bin Hanbal ka gani still sai ga wani suna zaune yayi ruwaya ya fadi wani hadisi sai yace kai waye maka hadisin yace wani ne yace yaushe maka hadisin aina sai ya fada sai miƙe yace jama'a kun ga wannan gashi yana raye cewa wani ne yayi hadisin a lokaci kaza a wuri kaza na daya a tarihin rayuwar wani bai taɓa zuwa wannan wurin da ya fada ba na biyu lokacin da ya fada wane ya mutu da shekara 40 kafin wannan lokacin kaga an samu inqita'us sanad shi yasa wannan hanyar da ita ne malamai magabata suke tattace makaryata wanda za su zo su kirkiri isnadi su fada wa annabi ƙarya su ce annabi ya ce alhali annabi bai ce ba dan haka inqita'us sanad sanadi ya yanke tsakanin wane da wane ba su yi zamani ba ba su taba haduwa ba sai a kulla isnadi a ce wane yayi wa ma'rifatu ila lil hadith da kuma sanin illolin hadisi yana daga cikin duk wannan ilmin daraya sanin illolin hadisi akwai ilal
malamai da yawa sai Imam An-Nasa'i yana da ilal, Imam At-Tirmidhi yana da ilal, Imam Al-Bukhari yana da ilal, Imam Muslim yana da ilal, Dara-Qutni yana da ilal, akwai malamai ga sunan Ibn Adi yana da ilal, akwai Masail Abi Dauda wanda ya tambaye Imam Ahmad bin Hanbal, ga sunan duka ilalul hadis وسائر ما له صلة بقبول الحديث أو رده ده سوران دو أبن ده سكي سنة ده سلة نا أكرب حديثي كوكما أي ردن سا وموضوع علم الحديث الدرايا قربين ده أكي أيكي ده علم الحديث الدرايا شين السند والمتن شين السند والنرجال لن حدثنا كذا كذا والمتن ده كما شي أصل سلب حديث asalin gangan jikin hadisin min haythu ahwali kulli minhumma ta yadda za a san halayen kowanne daga cikin san halin sanadi a san halin matani akwai inda zaka samu hadisi sanadin sa yana da ƙarfi amma matanin akwai matsala zaka iya samu matani yana da kyau amma sanadin bai zama da'ifi ba amma dai bai da abin nan sosai kamar mi misali حديث ميمونة بنت الحارث أم المؤمنين النبي يا أوريتا عبد الله بن عباس يتي النبي يا أوري أم المؤمنين هنا تكين هرب أبو رافع يتي النبي يا أوري أم المؤمنين بايا تكين هرمي يا سوك هرب إتا أم المؤمنين تتي النبي يا أوريتا بايا تكين النبي بايا تكين هرب Imam At-Tirmidhi yace kunga wannan hadisin na Ibn Abbas sanadin sa yafi ƙarfi akan wancan amma ko malamai sun yi aiki da wancan saboda sanadin sa yana da ƙarfi amma matanin yana da me yana da illa ko waham ko wani abu to ka gani dan haka sai an san halayen sanad da halayen matani ƙarfin matanin da ƙarfin sanadin sannan in sanad yana da rauni in raunin ba wanda za a jefar da shi bane kaga akwai abin da malaman hadisi suke cewa itibari kabi wannan asalin matanin yana da wani sanad banda wannan sai kabi ka zazzaga cikin sanadodi kila zaka samu wannan matanin yana da wani sanad ko kuma sanadin yana da ƙarfi amma matanin yana da abin nan sai ka leka kaga hanyar da za a yi ko matanin da matanin ya za a yi ayi jam'in su ko ya za a yi ayi kaza din su duk wannan sanin halin wannan da yadda za a magance matsalolin da yadda za a hada ruwayoyin da yadda za a fitar da ilimin mukan da ke ciki da fiqhun da ke ciki wannan duk shine ilimin hadisi na daraya wa fa'idatu ilmi alhadisi darayatan fa'idan ilimin hadisi na daraya shine ma'rifatul maqbuli min almardudi asan wato hadisi maqbuli wanda karbabbe min almardudi daga wanda yake an mai da shi ba a karba ba wa qad atlaqa ulama'ul hadisi ala ilmi alhadisi dirasata ismi ulumil hadisi wasmi mustalah alhadisi wasmu usul alhadisi dhalika li anna alinayata bi ilmi alhadisi darayatan نجمع أنها عدد من العلماء حيث رأينا علماء هذا الفن يعني كل منهم ويعني كل منهم بجانب من جوانبه ويفرده بالتأليف فنشأت عدة علوم تحت اسم واحد هو علوم الحديث وسنتناول أهم وسنتناول أهم هذه العلوم بإيجاد فيما يأتي ما لن يتي حقيقة ما لمي سنجي إطلاق ونن علم حديث على علم حديث دراسة سنجي إطلاق سد اسم علوم الحديث سكا سكا مس سونا علوم الحديث واسم كوكو مسونا سكا سنجا مس مصطلح الحديث مصطلح ko kuma wasmu usulul hadis ko kuma suka sanya masa suna usulul hadis zalika haka ya faru li anna al inayata bi ilmi al hadis darayatan
domin mai da hankali ko kulawa da ilimin hadisi na daraya na jama anha adadun min al ulama dewa daga cikin malamai sun haska sun wato sun haska ko sun sun yi rubutu haythu ya yadda ra'ayna ulama a hadha al fanni mun ga malaman wannan fannin يعني كل منهم هو نيدغا cikin su yana nufin bi janibin min janibihi yana nufan wani gefe daga cikin gefunan ilimin wa yafriduhu bi ta'lif ya kadaita shi da wallafawa wani ya dauko ya ce ilmin rijali wani ya dauko ya ce qawaid wani ya dauko ya ce ilal duka wani kowanne ya kadaita gefe ya wallafa fa nash'at iddatu ulumin dan haka sai ilmin muka da yawa suka samu tata ismin wahidin a karkashin suna guda daya huwa ulumul hadisi shine ulumul hadisi wa sanatanawalu aham hadhihi alulum zamu dauko mafi muhimmancin wadannan ilmin muka bi ijadin agajarte bi ma yati cikin abin da zai zo nan gaba إن شاء الله تعالى سيسا باب من أجب علم رجال الحديث توفى نعم ما شاء الله